ciki shine idan na ji wani ya yi waƙa wanda ba wacce za ma ta amfani mutane ba, ina ɗaukar abin kamar rashin sanin ma abin da ya kamata. Don sanin abin da ya kamata shine ka yi abin da zai amfani al'umma kuma ya amfane ka, ya amfani bayanka, a yi alfahari da kai ko kana nan ko ba ka nan. Wannan shine abin da na sani, shine kuma nake gani ba wai just kawai ina sha'awa bari in yi ko maya ne. Don akwai salo da mawaƙa suke da shi, akwai abin da mutum yana ji yana sanama kawai sai ya saki layi kawai don yana buƙatar wai kawai a ji shi. A ja hankalin masu ya ja hankali, bari in yi abin da kawai ni dai a ji ne. So don haka ba zan yi abin da zai zama wani mai amfani ba. Shine za ga wani kawai ya ɗauki salon da bai kamata a ce a kan shi ya taho ba. Abubakar.